Kwankwasiya muna godiya ga Allah, an kafa ta a kan ginshiki na gaskiya da tsari na ƙaunar jama'a da tsari wanda yake na ci gaba. Wannan tsari muna addu'a Allah ya ci gaba da bashi nasara na yadda mutanenmu da suke wannan jiha da ƙasa za su samu sauƙi irin wannan yunwa da muke fama da ita, irin wannan rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan da sauran abubuwa marasa kyau wanda kowa ana ya san su ba sai mun lissafa su ba. Muna ganin cikin yarda Allah lokaci ne wanda yake kirs musamman a jihar Kano da ma Najeriya gabaki daya, in Allah ya yarda gwamnatocin jihohi da na ƙasa musamman jihar Kano za ta dawo gidanta na Kwankwasiya.